To, assalamu alaikum ɗan uwa masu saurare. Yau ga mu a kasuwar babbar kasuwar Sokoto ƙofar 'yan manja. So, kamar nan namu ga mu nan da 'yan yaji. Ina Alhaji Mainan? Alhaji Mainan? To, alaikum salam. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Allah masu saurare za su san da wa suke magana. Ana magana da Zulkifil Musa. Zulkifil Musa. To, ga mu na a ina nan muke nan? Muna nan ƙofar 'yan manja ko ƙofar 'yan abin ga 'yan doya. Ƙofar 'yan doya. Na'am. To yanzu kamar wannan nawa kuke saida wannan? Wanga muna ce da kwano ne 1.5. Karan dai abin ya ɗan yi sauƙi haka. Muna sai da buhu ne haka 38, 35 duk babu da ba mu ci ka gane. To sai yanzu misali kamar nan kuma nan da Allah. Wannan menene wannan? Wannan tafarnuwa ne. Tafarnuwa ce wannan. Kamar yanzu wannan kwano nawa kuke sayar da shi? Muna sai da kwano nan ga 8,000 har 7,000 dai muna sai. 8,000 har 7,000 muna sai suwa. To wancan kuma menene wancan? Wanga soko. Soko ne. Muna sai da kwano ne. Ya yi baki kamar yana akwai baki a jikin sa. A kasan yanzu soko ya ɗan karanci duk da dai sabo adda ne. Okay. Ana samun buhu 16,000 17,000. Muna sai da kwano ne 700 800. Karancin dai suna ci su a har ƙasa da haka. Buhu ana sai da shi 16,000 haka. Wancan menene shi kuma wancan? Wannan kimba ne. Kimba. Ana ce mai koda. Na'am, kimba. Kimba ne. Ana ce mai koda haka. Ga turanci haka wasu dai kasan komi dai da yadda mutane a kira. Shi nawa kuke sai da kwano? Muna sai da kwano 8,000. Wasu dai har 8,000. Wasu dai har 7,000. Na'am. Wannan kuma citta ne. Citta. Karancin dai buhu ne yanzu gaskiya. Ya taɓa kai 800. Na'am, 800. Yanzu kwana ne kwano. A ce min arziki na annan. Arziki ne sosai. Arziki ne da mun samu kuɗi sosai. Gaskiya ne. Yanzu nawa kuke sai da kwano shi? 20,000. Yanzu wannan kwano ɗaya 20,000. Buhu ya kawo nawa kenan? Ne gaskiya su kuna samu 550 550. To shi kuma wannan fa masoro. Kun ga buhu ne ana samu ne. Yanzu dai gaskiya sauƙin da ana samu ne miliyan guda ko 800 da wani abu. Miliyan kwano ne yanzu kwano ne ka san ko kwano ne yanzu ka san kwano yanzu wani kwano ko nawa yake kwano ne 45. Wannan asali ne kenan. Yanzu wanga ɗan ƙaramin gaba daga naira 1,000 yake. Wannan wanga abu wanke babban magana. Wannan asali ne. A wanga sosai ya ma ɗan sauƙi ne. Yanzu kwano wanga nawa yake yanzu? 45. Amma da sun ma shi kan 40. Na gane to shi kuma wannan naira wannan tumaturi na ko shi kuma nawa 2,000. To me ake da shi ne wannan? Ruwan gare ga kayan haihuwa haka mutane na amfani da shi ka gane da kayan yaji haka na mata wanda mata kan amfani da shi. Nesa haka su na gyara abubuwa ne. Na gyara abubuwa ne sosai ba sai an haɗa. Shi yasa kai wannan kulle wani sirri annan. Wani sirri ne annan. Na'am shi wannan kashi ne gaskiya ne buhu ne abin da yake 820. Na'am 820. Shi wanga abin da yake 32. Na'am. Haka amma na sun maki 30. 30 wannan kanuhari. Shi kuma wannan menene wannan? Wanga abin ana ce fanar seed. Na'am. Ana ce fanar seed. To shi kuma me ake da shi? To shi dai ga abinci haka jollof haka. Na'am. Da ƙara ta haka za ga an watsa abu haka. Siya unwani da gaskiya kamshi haka. Wannan fa shi nawa fara gaskiya kwano ne mana sai 8,000 7,000 haka. To farashi dai wasu ya kasa kakan suna sai ka gane. Na'am. Farashin ka so ka san wani zan da wani ya tashi wani lokaci. Na'am. Shi kuma wannan ne farar kanwa. Yanzu mai yare mutane suna yin amfani da shi. Gaskiya yanzu mutane halalle ma suna samun shi. Na'am. Yana zafi sosai. Yanzu ka gan ka samu hannunka ruwa gare shi zaka ji hannunka ya zafi. Shi yasa mutane sun karɓi amfani. Shi yanzu nawa kwano shi? Kwano 4,000 yake. 4,000. Na'am. To shi kuma wannan menene? Wanga turmeric. Mai yare mutane su san turmeric. Sun san shi. Yanzu ga abinci za ga abinci an sa shi abinci ya yi yellow haka. Manyan mutane gashi ni ban san ya turmeric ba. A ka san shi yanzu kan kana ci abinci restaurant ka san za ga abinci sai ya ɗorawa. Haka. Shi ne ake daddakewa kuma wasu na wani da shi da samun wasu haka. Na'am. Daga wasu kan mace ta yi yellow ko ya ga to shi na so sai a samu kyakkyan bigil haka. Na gani. Shi wannan ba wanga abin gana wurin yaji. Wurin yaji. Su dai ga mahiyari kayan haihuwa haka mutane
manya shi kuma nawa ya kuke sai kwano ko ne ƙwarya ce 18,000. kuke ƙwarya kwara kenan Awon ƙwarya ce 200 yake. na'am Kwara kwara guda ɗari 100. kwara Kwara guda guda ƙwarya ce guda 100 abin da yake 18,000. 18,000 Har 15, 16 babu da yawa. na gane na'am Mun sai wanga jakkanwa ce. kanwa Su kuma yin ciki na ciwo a kwano ne. Muna sai da kwanon da 6,000, 7,000. na'am Mai yare mutane sun san yanzu kaga mutane za su wani da shi dan da in cikin yaro na ciwo ana kuka haka. Sai za ka sun bashi ta. na'am na gane Kuma ganin ɗauko kanwa ce. kanwa na'am ita kuma me ya ake da A ita ana tuwo da ita. Tuwon dawa haka. na'am Na san dai kana cin tuwon dawa. Ka san ka gani. amma na fi shinkafa shinkafa na gane shi wannan nawa ake sayar kwano shi Kuma muna sai da kwano ne 7,000. 7,000 jakkanwa 7,000 waccan bakakkawa shi kuma nawa kwano bakakkawa yake 4,000 A yanzu kuma akwai karamar ta wadda ta sa 3,000. Wadda tana yan ƙasa amma ba normal ce wacce ba ta. kuma wannan menene Wadda balma ce. balma Sa su yi ta 1,500. Mutane mai yawa an su mutu tayo. na'am 1,500 na gane shi kuma wannan fa Wanga kamshi ne. kamshi dago dan nuna mun shi masu gani su gani nawa Kamshi ne kuma ake sai. da kunu na'am dan dago wani masu kallo koda za su gan shi da kyau na'am kamshi na gane to wannan fa ɗayan miya okay shi ne ake ce ma ɗayan miya A wasu ɗayan miya. Ana sai da kwano ne 12,000. Duk da ya taɓa kai 18,000. na'am na ga har da buhuwa dai ga sunan dai duka to ƴan uwa masu kallo da saurare ga munan a babbar kasuwar Sokoto kofar manja da kuma wajen kofar ƴan doya inda farashin dai kayayyaki ga sunan daban-daban za ka ga ko da akwai mai buƙata zai iya zo zai saya to insha Allah tare fatan Allah ya yarda ya bada sa kun ji farashin kasuwa yau muna ranar 19 ga watan 10 2025 daga kamfanin Alhaji Dan Najeriya a Samiya wannan